To, tsiyar gwamna ba zai wuce shekara 8 ba a mulki. Sai je su tambayi waɗanda suka yi gwamna yau ba gwamnoni ba ne, wasunsu sun zama abin tausayi, wasunsu sun wulakanta, wasunsu ba za su iya yawo a gari ba saboda tsiyar da suka tafka. Gwamnan me, ku kira gwamna ku tambaye shi. Sauran 'yan jarida ne ke tsoron kiran manyan mutane ana cewa ai ka kira babban mutum, mu duk girman ka za mu kira ka inda akwai zargi a kanka. Iyaka ka wanke kanka ko kuma ka dilmiya kanka in za a gyara. A gyara. To madalla. Shi dan dakata ga babanmu. Assalamu alaikum babanmu, ina wuni ka? Wa alaikum assalam. Anti Maryam. Na'am babanmu. Kin yi magana irin wadda masu fasaha da masu hankali da masu natsuwa da waɗanda suka san aiki ya kamace su yi. Jama'a ku tafa ma Anti Maryam. Kin ga wannan da ya tsaya a wajen nan? Na'am. Shi ne ya tsaya ya ba su sigina cewa ga daidai inda muke. Yana ciki. Kina ji? Na'am baba. Na biyu wannan Sea-Watch din na Katsina. Mun samu labarin mutanen da suke kusa da gwamna suna amfani da wayannan Sea-Watch din suna kashe mutane. Ba maganan tafi ba ne, akwai kaman wannan na Enugu nan ne me wannan da ake a ƙasan Yamurai. Daidai irin shi ne, shi ma gwamna ne ya kafa su. Wani Tiger Base. Tiger Base. Na ƙasan Yamurai. Na babanmu. Yanzu ai shi yasa lokacin da ake cewa wai state police, ba a yi ma state police ba ma 'yan sandan gwamnatin tarayya, gwamnonin jiha suna amfani da su suna abin da suka ga dama, balle a ce gwamna wayannan 'yan sandan karkashin gwamna suke, karkashin jiha suke, ai kuma shi kenan sai yanda aka yi. Yanzu ku nemi namban gwamnan jihar Katsina ku kira shi. Na'am babanmu. A nema an ba ku da namba in nemo muku namba in tura muku, ku kira gwamnan ga abin da yake a ƙasa. Kuma mu muna zargin mutane a gwamnati suna amfani da wannan Sea-Watch din. Anti Maryam, idan muka ba da dama waɗanda za su kawo ƙorafi Allah ya yawa da su. Gaskiya. To saboda haka gwamna tunda an ce suna tare da gwamna kuma sun fi karfin 'yan sanda, gwamna ya wanke kanshi ya nuna ya gaya wa duniya yana tare da su ko baya tare da su. In baya tare da su me yasa aka je aka bata mai suna da cewar wai su tunda wai har an taba kama wani kwamanda na ina ne na ba tare ne ko ina, wai aka ce wai tun daga wannan aka ce ko da sun yi ma menene sai dai a rubuta ma gwamna. To, tsiyar gwamna ba zai wuce shekara 8 ba a mulki. Sai je su tambayi waɗanda suka yi gwamna yau ba gwamnoni ba ne, wasunsu sun zama abin tausayi, wasunsu sun wulakanta, wasunsu ba za su iya yawo a gari ba saboda tsiyar da suka tafka. Gwamnan me, ku kira gwamna ku tambaye shi. Sauran 'yan jarida ne ke tsoron kiran manyan mutane ana cewa ai ka kira babban mutum, mu duk girman ka za mu kira ka inda akwai zargi a kanka. Iyaka ka wanke kanka ko kuma ka dilmiya kanka in za a gyara. A gyara. To madalla. Mun gode babanmu, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Ya da lambar tasa? A ban da lambar sa. Ki ce babu lambar gwamna din. Ya ce mu nema tukunna. To ina so dai in yi magana duk wanda ke da lambar da yake muna da masu bibiyanmu da sauransu a wannan shiri namu, muna da 'yan uwa haka, in suna da shi za ku ga za su tura mana. Ga dan Hajiya ma na kira na. Hajiya. Na'am Anti Maryam. Na'am, kana da lambar gwamnan jihar Katsina? Zan tura miki sai a kira shi, zan tura miki yanzu sai ki kira shi daga nan. Gode da Hajiya, Allah saka lafiya. Ka tura min kamar so 10 saboda network. Bari in na tura miki in yaso sai ki kira ni ki daura ni akan kiran. Yawwa, masha Allah, abinda dama zan ce kenan, zan daura ka.
Ya daga kenan. To, na gode sosai. Ci gaba Aunty Maryam. To, mun gode. Ko za ka ma kira kawai a can wajenka? Ok, bari ya turo number. Babanmu, ban san ko kana da abin da za ka faɗa ba kafin ɗan Hajiya ya turo min number. Kai tsaye to sai mu gaskiya in muna godiya ga Allah da Allah ya mana arziki da wannan bawan Allah Dr. Ahmad Isa wanda baya tsoron azzalimai. Dodon azzalimai. Mai tsayuwa akan haƙƙin dukkan mai rauni. Allah saka mishi da alheri. Amin.